Masu kallon barkamu da saduwa da ku a cikin shirin fagen taurari wanda ni Muhammad Shitu wanda kuka san da Muhammad Mr. Mo nake kawo muku tattaunawa ko hira da jarumai masu ba da umarni, masu kiɗa, mawaka, masu shiryawa da duk wanda yake a cikin wannan masana'anta ta Kannywood da kuma sauran masana'antu. Inda kana kiɗa kana waka to kana cikin LK Entertainment. A yau ku biyo ni ku ga wacce ko wanne jarumi mai bada umarni, mawaki, makiɗi da ko na zo muku a wannan shiri, to ku biyo ni mu je mu ga na bako nake da shi a wannan ma. Hajja, barkanki da zuwa gidan talabijin na LK Entertainment kuma a fagen taurari. Yawa, barkanmu dai. Kuma kin ga da kika ganki din nan wannan kujera da kike ta taurari ce, inda kika zauna din nan daman kin yi kama da taurarin ba, naga sai haske kike yi. To alhamdulillah, masu kallo za su so su ji takaitaccen tarihin ki a dakika daya, ma'ana minti daya. To da farko dai sunana Hafsa Dallari. Ni an haife ni ne a garin Bichi a wani da ake ce mishi Sai. So ana aka haife ni, na yi secondary, na yi primary, na yi secondary dina, a nan then kuma na zo na ƙara SSC dina na yi Akwa. So kuma cikin ikon Allah na zo na yi FCE Bichi. To alhamdulillah, kin ga mun ji dan takaitaccen tarihin ki kamar da muka na bukata. Duk da masu kallo za su so ya fa haka ki ta yi ki awa nawa kina yi saboda kin zama tauraro. So abin ke duk kin shigo masana'antar fina-finan Hausa, za ki iya rike adadin yawan kamar adadin fina-finan za ki iya kawo su? To a gaskiya ina da kamar shekara 4 kenan yanzu haka a cikin masana'antar Kannywood din nan. Sannan kuma kai na ɗauki. Wato suna da yawa kenan. Kin san irin ku taurarin nan kuna yin su ne da yawa, ban san ko a hasashe za ki hasashe ki ce sun kai 1,800. To gaskiya dai ba zan ce sun kai 1,000 ba, amma dai alhamdulillah dai an yi ayyuka sosai ba ne. Za ki ɗan lissafa mana kamar 1-2 wanda kika yi su dai suka ɗan taɓa miki rai? Kin gane nufi na wanda suke kafa jin su a jiki kamun ki zaɓa mun ƙwaya ɗaya kwal a cikin su wanne fi kowanne a wajen ki? To akwai su kaga kamar su dangin mutuwa, akwai son kai, akwai ɓatan amarya. Uku kenan. Yawwa. Wato wa'annan dai sun yi abu da yawa a ciki. Gaskiya sun yi ka. Wanne ne ya fi taɓa ki a cikin ranki? To gaskiya son kai ya taɓa ni sosai. To akwai wajen da ya taɓa ki da zaki nuna ya taɓa ki a ciki? Ai gaskiya dole ne. Saboda kaga kamar a ce alaƙar ɗan uwa ya da ƙanwa, na taimake ta, ta shigo cikin gari tana zaune da ni, amma kuma da ƙarshe ita tana son ta ga rayuwata, ba a ce ma babu ni gaba ɗaya. Ma na ki mutu gaba ɗaya ki tafi. Mutu. Amma ba. An fi ɗin amma. So alhamdulillah gaskiya haka ne. su kuma sauran shirye-shiryen fa kina ta cikin yin su ne, irin su batan amarya da sauransu kina kan yi yanzu ne ko kun gama ko kuma kuna cikin yi tukuna? Batan amarya ana kan yin shi ne gaskiya a yanzu. Haka ne gaskiya. Kishiyar uwa kuma dama an riga an gama shi. To Allah sa duk amarya na a ganta. Kin yi fina-finan nan sosai kuma alhamdulillah fiskokin ki ki ana ga ganin ki a cikin wannan fina-finai. Wani fina-finai kika fi so, mai dogon zango ko kuma mai dan awa ɗaya kun gama, ko kuma irin mai dogon zango da ake kira series ko serial film, wanda kika fi so? Gaskiya ne ina fi son aikin series sabili da kaga ana yi ana ƙara buɗa shi, ana ƙara shigo da wasu labaran a cikin shi. Jaruma, muna tare da ke kuma a cikin fagen taurari yanzu kike. Duk da na san kin sha leman na har ya cika miki ciki. Akwai irin ku tunda in kuna yin fim ana ganin kuna yin waka. Wani lokacin mawaƙi ya waka ko ku hau kuna sakin gela a nan bangaren kuna kashe idanu na soyayya. Ban san a jabin kina nishadi ba, na waƙoƙi kika fi so ki ji ba, ko da ba ke kika rera su ba ke kika yi su ba, amma wa'anne ne ko da ɗaya daga cikin waƙa da kika fi so in kika ji ta kina ɗan samun nishadi in kina sauraron ta? Gaskiya akwai su zan iya cewa kamar guda 2 zuwa 3. Su ne dai a kodayaushe ina cikin nishadi na kan yawan jin su yawa ina jin daɗin su. Soyayya ne ko nake yi? A da soyayya ne gaskiya. Duk da dai kin ga ke ba bangaren waka kike. Kina bangaren jarumta.
amma za ki dan yin kashe murya nake dan taɓa mana ko da dan baiti da yin auto ne kan ki je baki a zahiri dan kisan alke studio akwai bangaren studio da zamu sa miki kidan nan ki dan caci mana ko da na minti 2 ne a zahiri to ba matsala to yanzu mu je ki dan taɓa mana wakan nan kalmar so tana nufin abin da zuciya ta so amma ana wa bangaren ni da rayuwa so ne laban mutane inda shakuwa mai kama dan adam da aljan da biyu alhamdulillah ya isa ba kai a hajje wannan waka ta ai baki san wani ba sai wani dan rausayawa nake nima ina ji kana cewa so da rayuwa waɗannan ta soyayya ce kuma ku musamman mata kuna son waƙoƙi na soyayya to mu ma dai maza duk muna son haka da shi so shi ne ya akwai ji abubuwa ko da dama hakin yi murmushi to za ki za mu je mu dan ki rausaya mana a sa miki kidan kuma ga inda za ki dan yi mamin din wakar ma za ki dan bita da leɓen bakinki kan mu dawo kuma mu karkare shirin to masha Allah za mu iya zuwa studio Yawwa, haba, wannan rawa sai da gelin ke neman ma ɓacewa ga kuɗin kwallo. An shakata sosai. Ba laifi ga. A jikinki kuma muna godiya duk da hirar mu tana ta tahowa neman karewa. A matsayin ki na jaruma jikinki wani kira za ki iya yi ga artist irin masu neman su zama kamar kuma na masu bibiya. Za ki ga yara sun taho su ba a masana'antar fim ɗin nan ake ganin su. Su ba akwai masu gyara ta fim in aka kama ta kamar masu yawo wanda ake kira yan hizba masu gyaran yawa tarbiyya sai ka ji sun ce yan fim a rediyo ne a ina ne gidan ce yan fim sai ki ji wani lokacin ana ta zagin yan fim alhalin wannan yaran babu wani fim da aka taɓa ganin su wani shawara zaki ba su a takaice. To gaskiya shawara ta anan ga 'yan matan da suke irin wa'annan da Allah su yi haƙuri su daina domin suna ɓata mana suna ne. In kin fito kun haɗu da su can tsakanin ki ne da su amma dan Allah ku daina ɓata mana suna saboda duk abin da ake yi yanzu 'yan fim ake ɗora mawa saboda an ɗauke su kamar su ne ba su da tarbiyya a'a ko kuma ba su da mafaɗi kuma wannan ba haka bane ba shi ne dai kawai. Alhamdulillah, to azumi muna godiya. Masu kallon muka kawo ƙarshen wannan tattaunawa da muka yi da jaruma kuma tauraruwa da ta shigo wannan fagen taurari. Ga masu bibiya na akwai handles ina da yake wucewa a gaban akwatin talabijin ɗinku tun da aka fara shirin jifa yana zuwa yana dawowa. Kuna iya bibiya ta nan dan ka tsinci kanka a Alke Entertainment ana ɗan tattaunawa da kai ma ka ba mutane nishaɗi ko kuma ka faɗakar a tattare da kai. Godiya ga mutane da dama da suka bani damar hada wannan shiri ya kammala a cikin aminci. Mr. Anyway ina godiya gare ka. Habu Ibrahim da ya dinga ɗauko ni daga cikin wannan studio na Alke ba askari. Dan Lagos ina gaishe ku Adam da sauran mutanen da suke da shi kanshi chairman bin Abdulrahman ni Muhammad Shitu wanda kuka fi da Muhammad Mr. Mon na nake cewa mu hada